Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. As usual it's your boy AMK Crypto Hub. So yau zan nuna mana yanda za mu canja wallet address da muka sa wajen withdrawal na docs namu. So amma kafin na nuna ina bada shawara idan mutum ya sa komai shi daidai da Allah kar ya canza saboda maybe it will be you may lose your asset. Akwai risk a lamarin duk da cewa na yi verifying na gwada duk iya na tun ɗazu gwadawa nake dan kalla ko zai bani side effect kuma insha Allahu bai bani ko ɗaya ba. So abinda za ka yi first shi ne za ka shiga boot naka na docs, okay, in ya buɗe yana buɗewa za ka kalla zai kawo wajen withdraw ɗin tukunna zai ɗauko ya nuna ma withdrawing. Farko zai ce withdraw to exchange sai ka withdraw, kun kalla ya kawo deposit to exchange kun ga ya kawo withdrawing, so ya ɗauke. So abinda za ka yi farko kana shiga ɗin kafin ya kawo withdraw to exchange lokacin da ya kawo deposit ɗin da wuri sai ka taɓa misali bari ku gani kun kalla ya shiga, da shike na tattaɓa da sauri ya shiga sai ka zaɓa exchange sai ka canja. Misali bari in ƙara yi ku gani kun ga ya danna withdrawing amma da farko kafin ya danna withdraw ai yana nuna deposit glitch, so ka yi amfani da sauri sai ka danna. So kun kalla ban danna da wuri ba bari na ƙara shiga. Glitch ɗin da yake nan da shi za ka yi amfani ka canja. So bari ya kun kalla mun canja haka, so sai ka zaɓa exchange da kake so sai ka yi connecting na wallet naka. So na ƙara bada shawara in ba matsalan UID ko wani memo ba kar ka je ka yi taking risk ɗin nan. So ni dai na gwada kuma ya yi alhamdulillah na yi taking risk. So za mu jira ranar listing muna expecting kuɗin mu zai shigo ba tare da wani problem ba insha Allahu. So in ka ji daɗin bidiyon nan a mana liking a mana sharing kar a manta a danna subscribe a danna ƙararrawa. Thank you very much, have a great day.